kamu ba mu yadda ba fa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa ba mu yadda ba kawai ba zai yi abin da a ce arewa zalla ke shi ba ƙarya ne akwai wata manufa a fito yi mana bayani in ba haka ba za mu tare a masallaci mu mutanen Allah ne kuma Allah yana jin bukatunmu duk za ku ci ubanku da ku da masu gidajenku gabaki ɗaya ku zo ku kashe mu ku zo ku yabi rayukanmu wanda duk ya fasa Allah ya tsine masa albarka wanda bai ci amma ba shi ma Allah ya tsine masa albarka mutane duk da tsananin talaucin su an hana su zuwa gona saboda insecurity saboda babu tsaro an hana su bude kasuwancin su dubban ƙauyuka sun tashi daga aiki sun bar tsatsan su da mahaifarsu yanzu kuma an shigo birane makarantu ake zuwa an je jami'ar Sokoto an yi baki ta kashi an je ta Katsina Funtuwa an ɗauka an je ta Zamfara an ɗauka me ake nufi duk an firgita yaushe yaran mu a jami'o'i ma za su tsaya su yi karatun kirki suna firgice wasu ma gabaki ɗaya sun bar jami'o'in sun tafi gida an hana mu noma an hana mu kasuwanci an hana mu zama a gidajenmu kuma yanzu a zo a hana yaran mu karatu kuma muna da gwamnati wannan wata irin gwamnati ce gwamnatin da take tinƙaho za ta kai wa wata ƙasa hari tana cewa a 24 hours za ta sauke gwamnatin da sojojinta suke fitowa su riƙe lasifika su ce mana sun shirya a ba su umarni za su gaba amma turji a cikin daji ya gagare ku ya fito yana ma ikirarin cewa zai kashe mutane ina gwamnati take wani 'yan sanda muke da su wasu irin sojoji da DSS muke da su wasu irin shugabanni muke da su wasu irin ministocin tsaro babban minista da karamin minista duk 'yan northwest ne ɗaya ɗan Zamfara ɗaya ɗan Jigawa a northwest ɗin kuma inda kuke ake wannan bala'in ku tare a Zamfara man gabaki ɗaya ina tsofaffin sojojinmu ina tsofaffin shugabanninmu ina sarakunanmu ina malamanmu ina al'amuranmu haka kawai za mu zauna mu lalace wannan zalunci wallahi in ya ci gaba ba zai tsaya ba fa a ƙauyuka sai ya zo ya tashi biranenmu. Najeriya manya shekaran jiyan nan majalisar wakilai ta ƙasa ta yi shiru na minti ɗaya saboda mutuwar wani mawaƙi a Lagos. Majalisar wakilai fa ta ƙasa ta yi shiru na minti ɗaya ta ɗan yi dum haka na 'yan mintoci saboda wani ƙasurgumin mawaƙi ya mutu a Lagos. Amma a daidai lokacin aka je aka kwashe 'yan mata a boarding school a jihar Zamfara a cikin garin Gusau aka kwashe su aka tafi da su amma majalisa ba ta ɗan yi dum haka na rabin minti ba saboda wannan dalilin amma ga mawaƙi ya mutu majalisar ƙasa gaba ɗaya ta ɗan yi dum haka ta yi shiru na 'yan mintoci a majalisa saboda an rasa mawaƙi amma ga 'ya'yan al'umma an je boarding school an kwashe su gaba ɗaya an tafi da su har zuwa yau maganar da ake ciki babu wani babban mutum ɗan arewa da ya fito ya magana ya ce don me aka yi wannan ƙasƙancin saboda me saboda ita arewar ba irin arewar su Saddauna ba ce arewar su Saddauna addininmu al'ummanmu addininmu al'ummanmu addininmu al'ummanmu ita ce irin arewar su Saddauna amma arewanmu ta yau duk cin kashin da za a yi ma musulunci da musulmi duk cin kashin da za a yi ma arewa da 'yan arewa ba wanda zai iya fitowa ya zo yi magana saboda me yana jin tsoron kada ɗan abin da yake benefitin a gurin gwamnati ya kasa samu yanzu lalacewar ƙasar nan ta kai ga cewa a ofis fayil in za a yi ma mobin ɗin shi daga wannan wurin zuwa wannan wurin sai ka ba wani kuɗi
kuma yanzu abubuwan nan ai ba wai wani mutum ke zuwa daga Cameroon ba ko daga Libya ko daga Morocco ko daga wata ƙasa yayi wa'annan abubuwan ana ai mu 'yan Najeriya ke yi. Yanzu ko informant ɗin nan da ke bada information wani ma yaron gidanka ne, wani kananka ne, wani ɗan uwanka ne, shi zai je ya bada wannan labarin. So kuma wasu cikin zagon ƙasa wani kuma mai garinka ne, wani hakiminka ne, da shi za a haɗa. Wannan kuma wani soja ne, wani ɗan sanda ne, da shi za a haɗa. In za a yi ta operation ma shi zai buga waya ya ce ga mu nan za mu yi to. So lalacewar mu ce ta yawa a ko ina, kuma in ka je cikin ƙasai wato kowane sekta ka shiga lalatattun na nan ko ina. Amma abin da zai maganin abin ko ya rage shi, don baka iya eliminate wannan abu, human nature ne. Shi dan adam yana da tendencies na yayi ɓanna in dai babu abin da ke tsaye da ɓannai. Misali ko kasashen turanan da muke gani ana cewa ba corruption ko ba cuta ko ba wani, ai ba wai ba corruption bane, ana corruption din ba wai ba a yi bane, ba kuma ba a yin cuta, a'a, amma dai akwai doka ne. Duk wanda dokar ta hau kan shi sai ta yi amfani, ko shugaban kasa ne. Duk abin da kuka ga ana yi a ƙasar nan na zubar da jini da kashe mutane, wallahi akwai hannun musulmi 'yan arewa, manyan ƙasar nan akwai hannunsu a ciki. Kurin munafurci ne ake ba a faɗa. Yanzu da ka zo ka tara kayi kaza ka sai ka an turo security a kira ka, me za a yi wannan bayani, ya za a yi a kaza, shikenan ba sa so a faɗa, ba sa so a faɗa. Amma a matsayin ku ne 'yan ƙasa, wallahi wajibi ko za su kashe mu gwanda mu gaya muku, wannan shine haƙiƙanin abin da yake faruwa kurin. Su ma manyan sojojin ba suna da interest na samun kuɗi ba? Suna da shi. To harka ce ta tsiya. Me zan samu kurin? Dan Najeriya ya yadda a ta kashe dan uwansa inda zai samu arziki. So wallahi mala akwai son zuciya ne, kar ku yi mamaki ku ga wai abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wallahi akwai son zuciya ne.